Wa idan dai kana so kai wannan, ka yi downloading wannan fim ɗin da farko, za ka je description ko comment na farko, za ka ga link ka danna. Link ɗin mu muka ɗoro shi. Daga zarar ka danna link ɗin nan zai kawo ka wannan page. Gashi nan. To, mun yi wannan bidiyo ne da ma don mu gaya muku password. Yauwa, idan ka zo in ka danna download ɗin nan ma ba zai ma yi ba, ci ma zai mene password ɗin ba ne. Kawai za ka dawo ka ga ko ka danna wani abu misali a ce ka danna daddanna wata haukata na sa ka ga incorrect, dole sai ka sa password ɗin nan. Shi yasa muke muku wannan bidiyo domin abubuwa da mu muka san dalili. Kawai za ka zo wannan password ɗin shine gashi nan zan rubuto muku shi. Gashi nan kawai za ka yi searching. Kar ka sake ka saka capital letter, small letter, sojan SOJAN, sai ka rubuta 1 2 3, sai ka danna alamar download ɗin nan. In dai ka danna password ɗin nan daidai, to direct zai kai ka wani page daban. Gashi sai ka zaɓi email ɗin da kake so ka yi amfani da shi nan. Bara mu zaɓi wannan email ɗin sai mu danna a kai. Gashi nan email ɗin da yake kan wayarka zai kawo maka. Yau kuwa gashi nan to ya kawo mu. Nan ya danganta da wacce browser kawai kake amfani da ita. In direct wata browser za ta kama alamar download a nan sai ka danna. Amma mu namu ya kawo mana, kawai za mu danna ɗigo ukun nan na sama sai mu danna. Za ka iya kallo ba sai ka yi downloading ba. Amma tunda mu downloading muka ce za mu yi, kawai sai mu danna a kan alamar download. Shi mun danna a kan alamar download har ya fara downloading. Ga download ɗin mu nan ya fara. Sojan ta kife gashi nan. Gashi nan downloading ɗin ya fara. Downloading ɗin ya fara gashi nan a sama. Bai dai fara ba amma mun tsayar da shi ne. Shi ne wannan, ba wani wahala. Kuma ku ringa bibiya wannan channel ɗin, za mu ringa kawo muku fina-finai da yawa. Kun gane? Ku ringa bibiyar ta. Yauwa, sannan kar ku manta ku yi subscribing, ku yi liking, ku yi sharing wannan bidiyo.